ki sa mutane su dariya su zage ni wannan yarinyar da ka. Assalamu alaikum. Dan yana baya. Shek ya ba hausa ta sun zo riga. 12,000 na soda. Na ganka da hula. Mama min ya bata ba mu ita. Na san maman ya bi tana ji da kai. To ya aka ciki? Wallahi lafiya kalau. Kai dai kai komi lafiya kalau ka dan yana ba. Wallahi na ga hada wani dan nama kake yi. Mama iya ba ke ba ma nama alade. Maman iya ba na ba ku nama alade. Ku tsaya da kaji. Sai da ka tsaye da Kika zo kina ɗakin kai da ke da wannan ƙarya kuma kin san kowa ya san tsakanin mu soyayya kika ba da ni a gaba. A'a, dawo bari in mai kewa. A'a kai da Allah mu muna taimakon Bahausa kai za ka ga wani ka taimake shi. Okay, kabilansi za a nuna mana kabilansi. Ba ka Fara wannan kai. da wannan ba gidajen mutuna ba kawai ne da Allah irin Wannan dan kabilansi ne. kabilancin banza mu sai an yi magana. Me ya faru ne? Sadaka zai bani. Sadaka. To rike ni zan baki. A'a shi dai din dai. Ka Shi rike dai. mu riga A'a na. shi dai. Yan sadaka kake so. Taɓa Shi ne. ka ji kuɗin ko To shi yanzu kenan. za a baka Shikenan bari a doko ma a baka bari a doko ɗan raba. والمشكلة مو من عادتها تتصرف علي أنا تتغلى وتتكبر زاجيني wannan yarinyar da kamata ta wula